اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. جماعة الله يا اسمي جاي الله ina jama'a da Allah assalamu alaikum. Allah yana neman afuwa akan batun da na zo da shi da Allah. Ko wata yarinya ba ci wannan yarinya ta guri na to ta dan jima ba ta aure bane ba da Allah. Shine nace bari in na zo masallaci an yi sallah sai dan raba lambar ta. Ko da Allah ya sa akwai wani wanda idan ya kira ta za su daidaita sai ya turo magabata sai a yi magana. Kai ka san akan batun da ake magana kuwa mace budura ta mace yawa to kai ka ga yanzu da magani ka yanzu ka sanar laba tunda ka fasa kira ba za a yi ma sai ka je a daidaita ba sai a kan buri da lambar tsayar wala dama rashin kuɗi da ya samu tunda za a same ta da cikin rahusa lambar da an kawo masallaci ka san arharar yawa Allah gafar da liman a maganar lambar da kace zaka raba ba sai an raba ta ba saboda ga abokin mu dama shine tsawon saurayin da yau ba sai an raba lambar ba za mu ruha gida kuma har yanzu ina cewa ai Allah gafar da liman za mu ruha gida ne da kimal to shikenan ba matsala ba ku mai sai kun zo zan jira ku a gidan nawa ko gidan shikenan ayo shege dan gidan maman iyabo